kibiyarso. Sanaki na kin haɗe sosai ko da kin ɓata ranka kina kyau sosai amma ya kamata a ce kin kuma ina son ki san da cewa na zo miki da albishi muhimmanci. Albishi shine ina son san da ke cewa idan bikin nan namu ya karasa to ko za mu ci Nijar. Ni ma na son kuma Nijar. Na san da wannan, na san da zaki yarda da haka kuma ni kanki na ji daɗin jin wannan kalma. To ba da bayan haka ina son in tambaye ki kamar ranar bikin idan ta zo wani mawaƙi ki fi son ya mana wasa? Hamisu Bireka ne ya miki? Shi ne kwanta miki a rayuwa ku? Wacce to ba matsala insha Allah wata zai Allah dai ya nuna mana ranar bikin ta zo. In Allah yarda kuma zan cika miki wannan guri nake ga Hamisu Bireka zo ranar auren mu. Ai muna wasa mu kasance cikin nishadi har 'yan kallo su ma su mamaki. Na ji daɗin haka za mu je Nijar da iko Allah ba da ma insha Allah. Ok Asana kika ce Bireka kike son ya zo ko? Insha Allah Bireka zai zo. Amma ya kamata a ce ke ma kin nuna shi jin haka ko? Don ok na ji daɗin haka yanzu kenan wani abinci kike son kici? Ok mun bibi yana son ci kaza. Insha Allah kaza kike son kici ko? To ba da ma zan je in samu ke ne. Amincin Allah ya tabbata gare ki da kariyarsa ya sarauni kyawawa. Kai ma aminci Allah shi tabbata kai waye. Kibiyarso za mu rika sakar muku shi in Allah ya yarda a cikin YouTube channel ɗin nan namu mai suna Shakul Top TV. Kibiyarso shiri ne wanda zai rika zo muku nan gaba in mai kowa mai komi ya amince. Ɗaukin nauyi Isaka Shakul wanda ya shirya ya tsara kuma Nasiru Illela. Kibiyarso. Sanaki na kin haɗe sosai ko da kin ɓata ranka kina kyau sosai amma ya kamata a ce kin kuma ina son ki san da cewa na zo miki da albishi muhimmanci. Albishi shine ina son san da ke cewa idan bikin nan namu ya karasa to ko za mu ci Nijar. Ni ma na son kuma Nijar. Na san da wannan, na san da zaki yarda da haka kuma ni kanki na ji daɗin jin wannan kalma. To ba da bayan haka ina son in tambaye ki kamar ranar bikin idan ta zo wani mawaƙi ki fi son ya mana wasa? Hamisu Bireka ne ya miki? Shi ne kwanta miki a rayuwa ku? Wacce to ba matsala insha Allah wata zai Allah dai ya nuna mana ranar bikin ta zo. In Allah yarda kuma zan cika miki wannan guri nake ga Hamisu Bireka zo ranar auren mu. Ai muna wasa mu kasance cikin nishadi har 'yan kallo su ma su mamaki. Na ji daɗin haka za mu je Nijar da iko Allah ba da ma insha Allah. Ok Asana kika ce Bireka kike son ya zo ko? Insha Allah Bireka zai zo. Amma ya kamata a ce ke ma kin nuna shi jin haka ko? Don ok na ji daɗin haka yanzu kenan wani abinci kike son kici? Ok mun bibi yana son ci kaza. Insha Allah kaza kike son kici ko? To ba da ma zan je in samu ke ne. Amincin Allah ya tabbata gare ki da kariyarsa ya sarauni kyawawa. Kai ma aminci Allah shi tabbata kai waye. Kibiyarso za mu rika sakar muku shi in Allah ya yarda a cikin YouTube channel ɗin nan namu mai suna Shakul Top TV. Kibiyarso shiri ne wanda zai rika zo muku nan gaba in mai kowa mai komi ya amince. Ɗaukin nauyi Isaka Shakul wanda ya shirya ya tsara kuma Nasiru Illela. Kibiyarso.